Ni ina son ta kuma za mu yi soyayya da ita. Zan aure ta na ga abin da zai yi a gaban duk kauyen nan wani dan iska ne sai Ana kiran yani. Kai ka raba kanka da wannan yarinyar. dan maro Illallah Muhammadu Rasulullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. abin nan da na gaya maka maganar dan daban nan domin duk wanda ya so ta kashe shi yake. Na shiga uku. duk inda aka ce kun ga yaro ka gane irin yan dagwai-dagwai din nan ku daga musu kafa haka idan mace ce ka gane ku dan daga mata kafa ku sarara domin su ne wata ran za su haifar mana yan na'un ka gane ai Ki san duk ƙauyen nan ba shahararren dan taba kaman Tiji. ai kai mai uzuri ka san yaro ne kuriciya ne Duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. duk wanda ya kawo reni ku mika shi